Da farko za mu buɗe application namu ga nan mun buɗe za mu shiga mu yi selecting black background. Idan muka yi selecting na black background za mu jawo shi, za mu seta shi adadin mintuna da muke so ya ko in ce sakanni domin ba da yawa za mu yi bidiyon ba. Domin idan aka yi shi da yawa zai ɓata mana lokaci haka. Amma idan muka yi shi sosai haka kowa zai fi fahimta. Yanzu ga bidiyon nan mun yi selecting muna zoom in shi, za mu je mu seta shi. Za mu yanke shi daidai tsawon background domin kar bidiyon ya yi tsayi da yawa sosai inda ba za a ɓata mutane lokaci da yawa ba. Yawwa a halin yanzu ganin zan yanke bidiyon daidai yadda muke buƙatan shi. Yawwa jama'a masu kallon mu dai ku natsu a hankali ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku fahimci yadda za ka yi editing ɗin nan one by one. Yawwa a halin yanzu kuma za mu koma wani selecting in background ganin mun ɗora, sannan kuma za mu canja mai kala sai mu send back ɗin nan da muka tura shi ba. So daga nan shi ma za mu yanke shi daidai bidiyon za mu yi chroma key. Yawwa a nan kuma za mu seta yanayin kalan kan wuri sabida sorry ba maka ba no sai na wannan shi awo okay. Yawwa so ga bidiyon mu nan muna seta, so ganin mun gama seta mai kala. A halin yanzu kuma idan mutum yana son caccanja mai kaloli kamar yadda na fara daga farko, so biyo mu kenan ya ci gaba da bibiyan mu. So a halin yanzu ganin zan fara yayyanka shi kenan yana canja kala. Halin za mu canja mai kala, za mu fara yanka sai mu canja mai kala. Yawwa so ganin mun sa mai green, an sa ja, sa yellow. Duka kalolin da kake so dai duka ma dai ga su nan mutum zai iya selecting kala ga su nan rigid. Okay ga su nan ina ƙoƙarin setawa. Okay. Okay, yawwa ga bidiyon mu nan mun gama haɗawa. A halin yanzu kuma za mu yi saving nashi. Okay, ga bidiyon mu nan na gama saving. Yanzu kuma za mu yi playing shi kula. So jama'a muna godiya da kasancewa tare da mu a wannan YouTube channel mai albarka wato Sufa Tech Editor. So muna roƙon ku da ku mina subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da sabbin shirye-shiryen mu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode muna godiya.